know what that is? Yes. Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu aka haife shi a nan gaban Hajar Bala ya samu sunan Ibrahim. Yana yi shekara 1 2 3 4 5 6 7 wani balare bai dan uwan wannan. Ya fara hamma. Ya taso daga can Mauritania. Saboda shi ya dauka shi ne sahibi baina. Sunansa Alhaji Abdullahi ibn Ashi ne kakan Hajji Mushi. Saboda haka Hajji Mushi ne yana da tarihi mai kyau wajen Sheikh Ibrahim. Saboda shi abun ajiya ne. Wannan kakansa Shehu Hadi shi ne ambasado na Sheikh Ibrahim. Hajji Mushi kuma kakansa shi ne Hadi na Sheikh Ibrahim. Wannan ba ma'ana wai ha Shehu Hadi ba Hadi ne bane. Alif Lam Mim dalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Shehu Ibrahim yace muttaqin sifatu Abu Bakr alladhina yu'minuna bil ghaib sifatu Umar wa yuqimuna as-salata sifatu Uthman wa yutuna zakata sayyidina Ali wanda bai da komai bada ko konda labi bai da komai amma wa yutuna zakata shehu. Duk wannan halayen dukkan su ne amma akwai ko a cikin inda ya fito. Wannan kakansa fitowa ne raba tarika aiki Sheikh Ibrahim. Wancan kuma kakansa fitowa da hidima. Ya Sheikh Ibrahim ya zo mata mulana. Mishi da yayin hidima, yayin hidima, yayin hidima. Ya bada dakumi wanda aka kawo, ya bada dabbobi, ya bada komai. Ya bada shimfida. Shimfida. Kamar yanzu zan tabbai Alfa ya ce a sa wannan shimfidan a mutane Allah ya sa zai shi. Ya kwaye wancan. A baya abu ma inda ya zauna ya ce daraiba koma ta shebiran ba daraiba koma sai yi riba sai yi riba sai ce tsaya ya ce mishiri ya ce nasi ta shi'ar wai ka manta wani abu mishiri ya ce mene ne ya ce ai haima wannan na kona ai baka nuna dai shiga ba daya ba da itatuwan da shimfidan da komai mishiri ya ce yi na dai aka sa mu shebiran a mota ya tafi shi. Ba a magina yanzu ba yanzu Alfa da yana son inci da kafin na ɗage shi sai Muhammad na turha musu ya ce ko aljihun yasti ne ya fara taba shi ba za a ma nema albarka ba. Alhaji Abdullahi ibn Hajji shi ne wanda ya tabbatar ba shi ne sahibin fadaji ba shi kenan. Sai ya yi addu'a Allah ya nuna mata haske sai ya sa ɗan zama hau da mishirin ce bai ina raka mun gari shi ma raka mishirin sai ya zo Senegal yana nema ya zo gidan malami da yawa sai ya zo gidan Hajji Abdullahi sai ya tabbatar wannan hasken a ne shi kenan. Yamma ta yi balarabe zai kwanta akwai ɗaki na kwano akwai daɗin cawa guda ɗaya a tsakiyar gida sai balarabe ya nace ya ce ma Hajji Abdullahi ina a yanka Hajji Abdullahi ya ce zan kira su can balarabe ya ce Hajji Abdullahi ina aina auladuka Hajji Abdullahi ya kira Muhammad Halima Ali Abubakar Ali Muhammad Zainab Shehu Salim bai dukkan gwaro balarabe ya kalla shi kenan kenan Hajji Abdullahi shi kenan ba wanda bai zo ba Hajji Abdullahi wallahi ba wanda ba da ya cika kule kun ba wai dole sai na nuna maka abu ina Ibrahim sai ga ne sai zo ba da ga wai dole sai ya karba na san abu da yake ne Allah ya kiyaye mu da shi. Shi Ibrahim ya zo ya kalle shi ya ce ai wannan ne kenan ya ce me kace ya ce a ba komai kai yaro
ina daki ka sai je daki na ni ban da daki shi daki chawan ne wannan daki chawan eh nan ne daki ne ka tabbatar na daki kwana yau ce sai je to shi ne aje Abdullahi yazo an jara ma bala da bai wuri mai kyau gidan kwano sai je mata eh ka so mola ba mun saba da arabi ka koyi ne mun kwana shi daki kwano nan za mu daki kamar haka na fi son daki wancan nan na cawa sun yi bisani shi ke nan hajjaba ya fi shi ke nan sai kwana wani ashe duk abuwa yadda yake ne yana son ya kwana ta da shi ne ranar daki ya aliba gauna yadda shi ke nan dare ya yi haji abu da'in bin haji kakar hajji da shirin shiga daki shi ibrahim ya zo ya shiga daki yaro mai shekara 7 zuwa 8 ya zauna tare da tsoho mai shekara 70 zuwa 80 suna hira bayan sallar isha ya har sallar azuma can kafin sallar azuma shi ibrahim da yake ba da labarin sai shi ya ce fasaha ahadun wai ɗaya a cikinmu ya yi iyo da shi ne ihu zai ce ai na ihu kawai amma wai saboda ladabi da biyayya wajen manya wai ya ce ɗaya a cikinmu ya yi ihu ashe ai mai jaraba ai mai abu na ai mai komai ya gama shi ke nan da safe sai ya bankona ya kira a shehu ibrahim tsoho mai shekara 70 zuwa 80 ya kira yaro mai shekara 7 zuwa 8 ya ce kai yaro ya ce na duk lokacin da lamarin ya bayyana ina roƙon ka dan Allah da annabi ka dauka ayyana ni jiro gina cikin wannan harkar naka saboda ko sun gane ko ba su gane ba kai ne kakar su wancan ne kuma ke nema shine dalilin matan mula na da sauransu da zuwa rabu shirin rai su bukin ake bukin abun bai zama ba amma an ce in jirgi ya zo to ni watakila bai sami ni a nan ba zan tafi gona Allah ya sa gona a aljanna ne amma ai ana jikoki na bar maka su ka rike musu shi ke nan hajji Abdullahi ibn Hajji ya yi ya tafi a cikin hiran shehu ibrahim da haji abdullahi ibn hajji akwai maganganu da yawa wanda shehu ibrahim ya kawo shi a masallacinsa a kaulaha a madinatu bayan gas a larabci ya gama ya ce ustar ba an ka zo ka fasara amma kai sauri saboda zaman ya daɗe na riga na tsufa na gaji kai sauri ka takaita kawai bari hamdun ya faɗi abin da ya faɗi ya tashi amma shehu ibrahim cikin larabci in ka ji ya faɗi wasu maganganu wanda ina ganin yau ina neman Abdullahi ibrahim ya kawo shi ba amma zai yi ishara shi wannan haji Abdullahi ibn Hajji ya tambayi haji Abdullahi ya ce a aiki kowa yana zaune tambayoyi da yawa ya kai 10 cikin tambayoyi haji Abdullahi ibn Hajji tambayi haji Abdullahi baban shehu ibrahim shehu ibrahim yana zaune ya ce masu fir'aun min ahli nari laysa bil qur'an fir'aun samuta ne wani ya fito mun cikin alqur'ani akan fir'aun da wuta ko za mu ne sa wannan fir'aun ya ce ana rabbukum la'ala ina son ku bar hankalin ku ba dole bane kowa ya fahimta ba amma ko mutum uku suka fahimta ni ne ya ishe yes kai dai kai fadi kawai ana rabbukum la'ala mana ni ne ubangijin ku babba in ji fir'auna fir'auna la'ananne amma maganan akwai abu da yake nuni ina fatan ku fahimta ko ma alimta lakum min ilahin ghayri kace yace ana rabbukum la'ala
kabar aladin kace ana rabbukum kawai ni ne kabar rabbukum kace ana kawai eh ni ne ni ne Allah ya rabbi ni ne Allah ya rabbi ni ne Allah ya rabbi ni ne Allah kamar yan uwa wannan suke waka amma wannan waka ne kawai waka ne ba gaskiya ba kun gane ko to sannan ya kawo musu tambayoyi kuma akan sallah karshe dai tambayoyi wanda ya kawo duk tambayoyin kuma shi Ibrahim ya amsa Hajji Abdullahi shi ma ya amsa yace Fir'auna ya faɗi wannan saboda ba musulmi bane kafiri ne da ya zama musulmi wannan magana wanda ya faɗi ya faɗi gaskiya amma kafiri ne in ji Hajji Abdullahi in Hajji Abdullahi zai amsa shi Ibrahim in Hajji Abdullahi ya dumsa shi Ibrahim daga hannu sai ya amsa Hajji Abdullahi shi ma ya amsa wannan ba zai inkari wannan ba wannan kuma zai inkari wannan ba saboda ga babba ya kwashe kaya zai shiga jirgi ya tafi zai bar yaro ya yaron kuma zai mulkinsa zai fara ga kuma kafin jirgin ya tashi an haɗu a tasha amma haɗuwa a tasha ba za a daɗe ba saboda ai akwai lokacin tashin abin tashin mota dole dai ai addu'a a rabu ne zai fara alayhi kurana to kai dama haɗu shikenan Hajji Abdullahi bin Hajji ya tafi Murtaniya ya koma ya bar duniya sai Ibrahim ya ci gaba yana shekara 7 zuwa 8 ya tafi Ibrahim kuma alhamdulillah Allah ya ba shi shi ma sai Ibrahim a yi su duka su Hajji Abdullahi ko wanda bai Hajji Abdullahi lokacin yana yaro ma ya girma ya Hajji shine wani malami yayin anan Najeriya yake cewa eh Ibrahim ne a wanda kusan kishirin sun hada shi ne kuma ai na dukkan hada shi a ran da sun tuna shi Ibrahim ne ana kiyan to kaga ah to ai shi sun shi samu matsayi wajen shi Ibrahim fadala ne eh fadala ne yanzu kuma insha Allah ba wai girman ka ko ilimin ka ko iyawan ka sai zai baka ba Allah ne zai kalle ka ya so ka ya baka saushin Ibrahim amma in bai haka ba in girma ya girma zaka iya ganin kawai kai da shi Ibrahim din dai ne kuma ka ga mutum ya fadi in ji wani mawaki a Jos wai sai Salim Dosko wai ya fadi walwas ya baban barahamin Ibrahim bai ya fadi a ya fadi warwas warwas ka ga mutum ya fadi warwas hula can a kan ne can a bango can kamar Muhammad Nasir Hamisu ne wanda ya fada a kwamma gidan zai kokare ya tashi kama a ganshi kuma an ya dauka ba a ganshi ba ya haɗu ji alƙur'ani ya ci gaba da ilimi yana neman ilimi wajen babansa shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa karatu wani wuri ba in ba wajen babansa yana shekara 21 ya allaka littafinsa Ruhul Adab wani bani 21 sana ma'ziratan maqbulatan mustahsana wai wannan yaron dan karamin saurayi mai shekara 21 yana neman gafara wajen malami saboda ya san malami dole shi kishi saboda mai shekara 20 din nan zai fadi wani karata wala su ga narkan abun ya canja kuma amma yanzu shi ne yake da wannan mai da yawa ya kuma madam yawa nagode wannan yaro mai shekara 21 yana neman gafara wajen malami يقول إبراهيم بن الحاجي عبد الإله بن الوهاب
من بعد بسم الله ثم الحمد لله في الطول العظيم المجد نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا تركة الشهر وأن النصيحة تي نبي إبراهيم بن حاج عبد الله لكي تركة الشهر كما نبي كما الطريق محض الفضل والرضوان أسس بالسنة والبرهان وأن الطريقة التجارية طريقة من أن تنفضل باب قومي أجل طريقة طريق محض الفضل والرضوان لكما يدا فضل ويكون تنفضل ما من تعلم فضل فضل شين أيكين بقى تشنشن بقى كيبا kawai sai kaga kanka a cikin dubutu ka san kai matsayin ka bai kai ba wannan shine fara tarikh ba'd al-fadl wa ridwan hadi bawo hadi waya na kama ka Allah kare kama ka galibi in kama ka tarikh ba'd al-fadl wa ridwan ridwan yadda ka san menene yadda in ga ya baka misali Allah ya sa zaka fahimta jannatin cikin alqur'ani ne can suratu yunus tajri min tahtiha al-anhar khalidina biha wa masakin tayyibatin fi jannati adnin wa ridwan min allah akbar wannan shine ridwan ga yadda aljanna da kullum ruwa wani suka tafiya akan kasanta da abincin da ba sa daga 350 zaurawa abinci in kana so kaci apple apple da kansa zai zo kusa da kai yace gani dama ainihin ne saboda kai kaci ne suna rigirgi akan ka komai kuma ga ayyan mata ga komai kuma ba gajiya ba bayan gida ba fitsari ba tufayawo ba zamzami ba kanjamo ba komai ba rashin lafiya ba ciwon baya ba tukan mota daga mamman bila zuwa ikoyini a sha wahala in kana so ka tafi wani wuri kai wurin yana zuwa hankalin ka kan kato na kana wurin wannan aljanna kana ina fata dai hado bawar kana ji labarin aljanna ko to duk labarin aljanna nan Allah ya ce wai yadda Allah ya fi shi shine wani ruwani min Allah akbar sai Allah ya ce zalika huwal furu wannan li mai fadala gudai wannan shine fadala mai girma tariqu mahd al-fadl wa ridwan to kada wannan tariqan tijaniya zai dauko mutane daga halaka zuwa ga tsira ya dauke su daga duhu zuwa ga haske ya dauke su daga talauci zuwa ga wadata mahd al-fadl da ne su zuwa ga balle ma an azza shi akan sunnar manzo Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim فاتحة القرآن فاقضوا ما تيسر منه استغفار استغفر ربكم إني لأستغفر الله في اليوم السبعين ما تقول الله بمئة مرة إن الله أولاد المسلمين على النبي فاذكروني أذكركم بني إسرائيل مال أمين الله يأتي اذكروني أمتيا أما الأمة من ذا الله الله يأتي كم كتنا نعم من ذي مبهو هو كتنا دني لا إله كما أمتي الحمد لله الحمد لله وين متنا دشي yanzu muna tuna shinkafa da miya wanda muka bari a gida har muka yi kuskure muka kwana anan gobe in mun je za mu samu yayi me yayi tsami ya lalace amma Allah ba zai tsami ne zai lalace ne sharif ya ce wani mutum to da aka sai wani ya ce ba mu mana wajen Allah mu da kullu shi man fa qadahu fa qadahu kullu shi duk wanda ya samu Allah ya samu komai wanda ya wanda ya rasa Allah kuma ya rasa komai sai ibn abi Allah ta'ala anhu bayan ya samu shekara 21 ya alfanar littafi sai da 22 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9 bayan shekara 8 wanda ya alfanar littafi sai kainan sa alfanar shi Ibrahim ya bayyana 1929 ya bar nan ya samu gidan sa zuwa Madina 1929 har zuwa 1931 amma 1922 baban sa ya bar duniya cikin wannan da kimmin wannan duniya
nan gidan mu a Yasai. Baban sa ya alwala ya yi sana'a. Ya tashi ya yi alwala a zaune an yi masa alwala sallar azhar. Sai aka yi sallar azhar. Yace ai Imam Malik ya fatwa akan wanda zai tafi amma za ka tafiya za ka iya hada azhar da asar. Sai ya tashi sai ya yi sallar azhar da asar a wuri daya. Yace saboda zai tafiya baba ina za ka je ikin gaba lafiya yace a ai ina ta za ka gare ni ne. Shikenan yanzu kan tuta ni nake magana zuwa abin da ya zo a jin wani rashi kushe ne don sai zuwa kuma kuma da na san bai da yawa ana ta halarwa babansa ya kwanta ya kira shi Ibrahim ya ce ka karanta mu kadan cikin alkur'ani ya karanta yanzu karanta mu cikin jawazin ma'ani kadan shi Ibrahim ya bude ya karanta. Kun san ƴan uwantaka yadda ƴan uwa suke da hasada. Ni Abdullahi ba ni ɗan ƙaramin yaro. Na zauna a Yasin ina hira a ƙofar masallaci na Haji Abdullahi. Ashe ƴan uwan Shehu Ibrahim suna baya na bayan katanga suna saurara ni ban sani ba. Ina magana wai ni na iya yi. Ina iya yi wai ina da na san wani abu. Mutum Shehu Ibrahim ya karanta ma Haji Abdullahi jawahirin ma'ani sai ya ce a sai na ji gangani ya ce kai yaro yaron banza ba ka gane ba ai ba wai ya kira shi ba ne saboda ya fi ilimi a cikinsu ba ya kira shi kawai saboda shi harshensa yana da fasaha na harshe ya iya karatu abu sai ya sa ya kira shi amma ba wai shi ya fi kowa ilimi ba. Lalila na ji tsoro gaba na ya yi dam nan da nan na kwashe takalmina na gudu na hau katanga na gudu na barbari. Kusa abin da zane haka daga baya washe gari na gaya mamana ya fata yau ba sai ya dauko daga daya ya je ya ba malamin ya ce ku ya fi masa Abdullahi yaro da bai san komai ba me ya sani. Yanzu nan za su sa in gina tafiya haka. Kuma Allah yana kallo wannan nan shi Ibrahim ina ruwan shi. Ba ka je ka fada kan gaba. Wannan bayan ya gama karanta masa sai Haji Abdullahi sai ya bar ni a gaban Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim kawai a wani. Shehu Ibrahim ya tashi ya gudu ya ce mamana ya ka zo ki zo ki ga manyan waliyin Allah yadda suke bayan duniya. Mama Asudanka ya zo ya ga Haji Abdullahi yana kwance sai ya saba fuskansa ya ce a gungun mai dai ba su yi ne. Wai ga namiji wanda ba ya yi tsoron kudin jeba sai fuskan shi Ibrahim ya canja ya yi fushi ya ce haba mama yanzu baba na abu da ya yi a duniya a duk tafi wanda ya rubuta da jihadi wanda ya yi duk gaba daya baka yabe shi komai ba a kan sai kawai sai kudin jeba ya ce kai Ibrahim dana in ka girma kudin jeba na duniya duk ya koma kafarin da za ka samu yin kudin jeba. Har ma ana nan akon ga ana daba shi gaba mai daɗi shi ma kudin shekaru ne a duk da zai zafi. Aka ɗauka Haji Abdullahi aka yi musu sutura a nan 22 kenan
2023, 2024, 2025, 2026, 2027. Larabawan suka. Kamu tak bida alkaru duka na farko farko. Awan nan palun nan wan nan palun Mali wali Abu Jahl min jannati wallahi la yadkhulu abadan
ba zai shiga ta ba yana zaune kawai ya kira abubakar dama shine mai fasaran mafarki shine mai iya larabci shine wanda ya san tarihin larabawa abubakar ba shikenan sai aka tambayi aka gaya wa abubakar abubakar ne a na sha fasaran mafarki amma abuja halcikin aljanna ana nan zaune kawai duk don abuja har yanzu ta ce a shabban da ila ila ba ni tabbita a kano sunan allah sai dai hanyar mu kakan mu dayan nan yana nan kakan mu daya ba larabawan nan da arzikin nan da albarkar nan a yi duk hajji abdullahi ne yana nan duk sanin allah Shehu Ibrahim bai dawo nesan ba ya raba garin Hajji Abdullahi shekara 35 bayan hari da ya rabu ya yi wuri a jin sabon ya rana da shi a kawo sun zubi da yawa abu ne sakamakon gidanmu ya dan yi yawa ha ko ka gidan Muhammadu Khalifa ko bai kai gidanmu ba to gadon alhaji Muhammad Zainab da gadon Zainabu sai da Zainab Bajanje dukkansu suna cikin bangaren Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ba su kuɗi sannan ya hada da nasu sai da gidan Shehu Ibrahim ya girma amma Shehu Salim bai shi ya karba nasa daga baya ya bar duniya shi ne ɗayansa suka tsaida yana hannu Hajji Abdullahi Halima Shehu Ibrahim sai ya saya daga baya Hajji Abdullahi ya bar duniya gadon ya fada wata yarsa mai aure a Murtaniya ita ta siyar ma dai ta dawo kuma hannun wa'incan maƙiyan Shehu ne na daɗe na yi na'in siya amma talauci ya yawa Najeriya ban samu ba sai sa yi muka ta addu'a Allah ya bani kuɗi wanda ya fi na Rajab wallahi Rajab zai yi sarmaliya ma zan kira mawaka su zo sai ake shi a tsakiya in kawo buhu in tsaya sannan in zai tafi sai in sallame shi amma alfafa dan baki ba sai dai shi ya kawo shi Ibrahim da Allah ta'ala ya raba gado ya ba kowanne shi ya rushe wannan masallaci na babansa yana gina shi kafin ya dawo ya tafi Makka kafin ya dawo sai ya samu mutane yin yasin sun fara juma'a juma'an su wannan a wani Shehu ya fushi ya ce me yasa ba a yi juma'a a nan ba ya kira sai da alisisi ya yi mai fada ya ce me yasa ba a yi juma'a ba sai ce ai ba a samu izini ba sai ya ce tafi kin a bacha amma a yi juma'a a wurin bai wuce ba duk da dai a bar magana tunda mama na ya ba da jaka da ya zama da yin tsira kan yin dai kuma in dai kuna wani sabon abu wannan gidan shi ne gidan Hajji Abdullahi nan ne Shehu Ibrahim shi ma ya zauna kafin ya koma ta Madina akwai Ahmadu Niyas dan Shehu Muhammadu Khalif Ahmed ya gaya mu wai Shehu Ibrahim ya dade bai koma Madina can ya koma ma baya kona a wurin yana zuwa yayin ya sai yana kona amma ban tabbatar ba ta zama magana Ahmadu sai na je kunnin wani kuma wani babba saboda na san yana farin haka ne saboda ya nuna ya san da Madina duk dai ne kawai na harbo jirgin shi ya san da Madina a duk dai ne amma kuma ba dai bane kayan su ma ba dai bane hulan su ma ba dai bane yanayin su ba dai bane harshen su ba dai bane wayannan harsunan yansu da ganin wayannan kuma harshen larabawa ne Shehu Ibrahim da Allah ta'ala anhu bayan Muhammadu Khalifa ya bar duniya sai ya raba gadon wannan gidan ba mata a ciki sai ya auri kanwar Ustaz Barhamdo wanda babansa na ya sunanta Fatijo ya aje ta wannan gidan saboda taraya gidan Barhamdo da Fatijo kuma su na ya saboda Barhamdo dan Mahmud Jok Fatih Jok dan Abdullahi Jok Abdullahi Jok dan Mahmud Jok Uwar Zulaya Barham Jok
uwansu ba ta haihuwa sai aka zo wajen shehu ibrahim aka ce ya lamunci matan mahmud zai ta haihu shehu ibrahim ya ce za ta haihu ba amma ta sa suna nan sannan in ya girma ku a bani shi shi ne mamanta ta haihu aka samu da bakin ibrahim zuwa sannan mamana kuma aka ɗauke su guda biyu duk aka ba ta ibrahim batam jo ya ce mata kan ba na bukata batam jo na da ke sakatare dina amma shi fata jo ina sakatare sakatare dina in ce ibrahim eh sai ndau ya ce gani ya ce ka wata yarinya an kawo mu jamka amma ni ba na aura ba na